Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shirin mu taƙaitacce ne ba kuma mai tsawo ba ne. Muna so za mu yi magana ne akan wata kalma ko wani abu da yake da kalmomi da dama wanda ake amfani da su ya danganta ga yanayinsa. Kalmar da muke so mu yi magana akanta a yau ita ce kalmar babba. Babba tana da ma'anoni daban-daban ko tana da kaloli daban-daban har kala takwas ko ma fiye da haka. Akan iya kiran abu babba ko ƙato ko tafkeke ko magege ko shaɗeɗe ko wagege ko katafare. Ya danganta ga yanayin abun da kuma yanayin girmansa da yanayin faɗinsa ko yanayin girmansa da tsawonsa da faɗinsa a haɗe. Idan ka taɓa jin wata kalma daga cikin waɗannan kalmomi ko baka taɓa ji ba kuma kana buƙatar bayani akanta, kana iya sauke mana a comment. Mukan iya baka bayani. Sannan inda wata kalma a cikin kalmomi da suke kwatanta abun da ake nufi da babba a harshen Hausa wacce muka manta ba mu sa ba, kukan iya rubuta mana ita a comment saboda jama'a su amfana. Na gode, sai anjima.